Assalamualaikum yanwa, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da shirin da muke yi na koyar da yadda ake haɗa application cikin harshen Hausa ta hanyar amfani da application ɗin nan, sanannen application wato sketchware. Sai dai muna da wata sanarwa gare ku masu kallon mu da Allah ga wayanda ba su mana subscribe ba, sai su daure su mana subscribe domin samun sabbin bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗora. Darasinmu ne yau zai mana bayani ne akan yadda za ka haɗa application da zai dinga karɓar login kamar yadda kuke gani a sauran application, wanda mutum za a tambaye shi ya sa username da password domin ya samu dama ta shiga wannan application. Domin ganin yadda za a yi, to sai mu fara.
wannan shine karshen wannan shiri namu na yau. Idan ku kalla za ku ga mun saka username daban, mun saka password daban, amma duk bai ba sai wanda muka sa, wato mun saka subscribe a matsayin username din, mun saka 1234 a matsayin password din mu sannan yayi. To wannan shine yanda ake hada login page. Sai mun hada darasi na gaba.